danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun waɗansu bidiyoyin namu. Kai kuma kiɗan dodo! Suke tsoro! Sa'adai, basira mata, madugu uban tafi. Makon Kwankwasiya. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Makon Kwankwasiya. A wannan sati, shirin ya tattaro ra'ayoyin al'ummar jihar Kano, fatan alkhairansu da addu'o'insu akan sabuwar makaranta da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya buɗe a garin Madobi, da kuma wadda yake shirin buɗewa ta Kangararru, da kuma asibitin Kwankwasiya da masallacin Kwankwasiya. Ga ra'ayoyin al'ummar jihar Kano kamar haka. Allah ya saka wa injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso da alheri. Kawai shi ne Allah ya biya ma bukatunka, Allah ya baka shugabancin Najeriya. Mutuwar 23 Allah ya addu'ar mu Allah ya saka wa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da alkhairi domin mazaɓar Tarauni. Ko abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi irin hidimar da ake yi. Allah ya bai hidima. Na yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso Allah ya saka da alkhairi da wannan abu da ya yi na farin ciki a garin Madobi. Dama haka ake so, alhamdulillahi dama mu ayyukan da ake so kenan a yi a kullum, kuma gashi Allah ya sa kaga ba ma kan mulkin ma gashi. Ina sanata fatan alkhairi da wannan ayyuka na alkhairi da yake yi a jihar Kano, kuma muna yabo muna ƙara godiya ga irin wannan abubuwa na alkhairi da yake yi. Allah ya saka da alkhairi. Fatan alheri ga injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso da ya gina mana makaranta, masallaci da gidan kangararru saboda masu kwacen waya, masu waɗanda mutane marasa mutunci marasa daraja waɗanda suke kwace, ana zagin wasu ana cewa su ne. To muna yi wa injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso fatan alheri. Allah ya bashi mulkin Najeriya 2023, mu kuma Allah albarkaci rayuwa. Babu abin da za mu ce da Kwankwaso shi hamdala, shi fatan mun gode wa Allah, mun gani Kwankwasiya ya kai ɗalibai makaranta. Kai ma za ka iya shigowa cikin shirin ta hanyar turo da saƙon bidiyo takaitacce kan shafinmu na WhatsApp 080 85 77 88 42.